ka in dai bacci ya kwashe ka in ya kama katifa ka san da duk gidan ka za ya konewa ka san da duk gidan ka za ya konewa ina masu bukatar neman canji ni Alhaji Musa Dan Kwairo abin da ne ya rida da canji in riga ka ta mace ko ta yi dotti ko ta kece ka canza ta gaskiya ne in ka samu kuɗi ka je banki ka canza wannan canji gaskiya ne in ka samu kuɗi ka je ka sawo sabuwar mota wannan canji gaskiya ne in ba wannan canji ba duk canjin da kun ka kawo ƙarya ce ko ka shirya wannan ƙarya ce ko ka shiryawa in kowa kun ce gaskiya ne kowa tafi gidansu cikin ku sai ya canza baba na ko kowa ya canza gwaggo ne ya je can ya canza baba na ko kowa ya canza gwaggo ne nasara Allah ita an nasara ba ne bukata nasara in ba daga Allah Alhaji in ba daga Allah ba ne bukata adalci ne Alhaji Musa Dan Kwairo to ko yan fi arefe amma ko ga hannunku ko kuma ba ku da ɗaki to wai me za ku bula na ce wai me za ku bulewa kowa na riƙe makulle inda ba shi da ɗaki wannan sata ya gashi shi wannan sata ya gashi yawa gagara ko gwamna da garba mai sulke yaro bai san yalo ne ba sai ya yi kallo da mai karfi ya kashe shi kwance har ya gaza motsawa yaro bai san yalo ne ba sai ya yi gamo da mai karfi ya kashe shi kwance har ya kashe shi kwance har ya gaza motsawa na ji jawabi je ya ga ɗan kaza na ji jawabi je ya ga ɗan kaza mazuru da kai da shaho ko ne mai ya mace kaji ga dana dago gwamna da garba mai zulike ranar da shebu shagare ya taho cikin garin Sakkwato don ya kaddamar da gwamna na dama da shi da mamman bacaka da ya kaddamar da su ya koma don tunanin na dama inda ya buɗe kamfenai sai da ya tafi garin Kangewa can ya fara buɗe na dama can ya fara buɗewa saboda gwamnan Sakkwato shebu Kangewa na dama kai tunane kuma sannan na dama ka kyauta da ya dawo a cikin garin Sakkwato mun tahi buɗinga mun je ya bolo kale game mun je cikin garin